lokaci yau rana ta auren kice hurera in zan fara baituka na zan sarar da makakina wanda ya yi dare da rana taimakan ne ya yi layi zan wake amarya sannan na sa habibu manzo dan abdulla shi ne manzo ni baka ce da ni fa yanzu a karan baituka na sirrin wake na amarya ke amarya ke na da tausayi tarbiya akwai ta sosai soye tsiro ya yi rasai ne na yo ta bi sosai ne na so ku zauna da kyau amarya ina so ku zauna da kyau amarya ina so ku zauna da kyau amarya zaman lafiya muke so samkar ki juya baya ki farin ciki amarya birkin da rasu zariya ya hurera ce amarya dokin da rasu zariya hurera ce amarya BH na zo da sabo ganga kiɗa da sauri zan wake amarya siraja ka zamo ango gun hurera kenan farin ciki ku nuna a cikin dare da rana raina ku ba shi kuna karki sanya ran shi rana amarya kina da tarbiya san baki juya baya fuskar ki da mushirya hankalin ki za ya kwanta cikin gidan mijinki ke amarya amarya kan amarya zan yi tambari na nishadi so nake kununa a kullum ni ba kudurina idan ga hurera ta ya aure ina so kusan da tambari na domin dai wajen bikin amarya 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 baki juya baya ku taso ku miƙo tunani nake da zarya cikin hankali na taso kan amarya amarya akwai biyayya tunanin kiyaye sanya muna so